Barka da zuwa Ummu Fadima Multimedia. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirin. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon littafin mu mai suna Ahalina, wanda shahararriyar marubuciyar nan kuma jajirtacciya wato Maryam Hamisu Yusuf ta wallafa. Shi da wannan littafi namu mai suna Ahalina ya ƙunshi abubuwa da dama kamar ƙaddara, soyayya, son zuciya da kuma cutarwa. Duka a cikin wannan littafi namu mai taken Ahalina, in kuka bi ni a hankali za ku ji wannan abubuwan. Wadda marubuciyar ku Maryam Hamisu Yusuf Maman Boy ta wallafa. Shimfiɗa: duk wanda ya suturta musulmi Allah zai masa sutura duniya da kiyama. Faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Son zuciya da son kai duk tafiyar ɗaya ce, babu abin da hakan ke haifarwa illa tarwatsa rayuwa da mummunar nadama. Na yi arba da tarin soyayyar ku a littafin Ruwan Jakar. Ina fatan za ku kuma bi na a wannan labarin da na yi wa laƙabi da Ahalina, domin sanin abubuwan da ke cikin labarin mai ɗauke da wani irin salo mai taɓa zuciya. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. General Ado Rimi Orthopedic Batagarawa Hospital, Katsina. Jiniyar shigowar ambulance ɗin asibitin shine ya jawo hankulan duk wasu mahalukai da ke kai kawo a gun tare da mayar da hankalinsu akan motar ambulance ɗin. Tun kafin tsayawar motar tuni an iso da gadon da ake ɗaukar majinyaci da shi, musamman wanda yake magashiyan. Babu lokacin da masu kallo za su gane shin mace ce ko namiji akan gadon, don yadda jami'an lafiyar suka wuce da mara lafiyar cikin gaggawa da sanin aikin su, ga kuma kan dirobas da za su kai kimanin mutum 9 da suka bi gadon da ake tura mai jinyar a kansa. Cikin ƙwarewar aikin su, hakan zai tabbatar da cewa motar ambulance ɗin daga prison take. A nan reception kan dirobas ɗin suka tsaya sai kai da kawowa suke yi, domin a nan likitocin suka tsayar da su domin su ma su fara nasu aikin akan mai jinyar da ke cikin tsananin buƙatar kulawarsu. Awa 3 zuwa 4 ƙwararrun likitocin suka fito su 3 daga ɗakin mara lafiyar na musamman. Nan da nan 'yan jaridun da suka fara bayyana a asibitin suka yo kan likitocin domin su yi iya bakin ƙoƙarin su wurin jin ta bakin kan dirobas ɗin abin ya ci tura. Tuni suka yo kan likitocin, kowanne ɗan jarida ƙoƙarin samun ingantaccen rahoto yake akan abin da suka jiyo a waje. Dakta, me za ku iya cewa game da raunukan da aka yi wa wannan baiwar Allah wato Malama Aziza Harun? Duk da kuwa kotu ta jima da zartar da hukunci a kanta. Ɗaya daga cikin 'yan jaridar ya jefa wa likitocin tambaya. Yadda suka shiga gabansu ne ya sanya su dakatawa domin ba su amsa. Ɗaya daga cikin likitocin ya fara ba su amsa, haka ya sa ababen magana suka dawo kansa. Gaskiya rauni ne ba ƙananu ba, domin ta samu kariya a hannunta na dama, sai gocewa a idon sawun hannunta, sitil duk a hannunta na dama, da kuma mugayen raunuka. A gaskiya dukan neman rayuwarta aka yi mata, domin har yanzu bata dawo hayyacinta ba. To amma dakta, ba kwa ganin wannan sakacin masu tsaron gidan yarin ne? Ku yi haƙuri, akwai tarin uzurrurruka a gabanmu, ba mu da lokaci a yanzu. Za ku sake ji daga gare mu idan muka kuma binciken lafiyarta. Cike da rashin sarewa da son kawo wa jama'a rahoto, 'yan jaridar suka kuma komawa wurin gandirobas ɗin. Yallaɓai, ku taimaka ku amsa mana tambayoyinmu, domin zuwa yanzu kawunan jama'a na cikin duhu da kuma fargaba. Babban cikin gandirobas ɗin ne ya sauke dogon ajiyar zuciya cike da ƙosa ya ce, to me kuke so mu faɗa muku ne? Wata 'yar jarida ce ta amshi zancen da cewa, yallaɓai, shin a ganin ka me dalilin da yasa ake bibiyar rayuwar wannan baiwar Allah da kotu ta yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari sama da shekaru 22? Ito mai yiwuwa hukuncin ne bai yi wa wasu ba, shi yasa suke son su kashe ta, suke kuma ja-in ja da dokar littafin ƙasa. Amma muna nan mun tsananta tsaro a kanta, insha Allah makamancin irin wannan ba zai kuma faruwa ba. Cikin ƙosawa ya bada amsar, amma wannan ba shine karo na farko ba, domin shekaru 8 da suka wuce an taɓa attempting
zuba mata guba a abinci. Anya ko babu wata rina a kaba? Mai da dubansa ga direban ɗin yayi ga ɗan jaridar da ya cillo mishi tambayar. Murmushi mai ciwo yayi kafin ya shafa ƙaton tumbinsa ya ce, a gabanka aka yi ne? Me ma hujjarka na faɗan hakan? Wannan labarin ba gaskiya bane, ƙanzon kurege ne kawai. Cike da son kare aikin sa gan direban yayi magana. To amma kun ga iyakar tambayar da zamu iya amsa muku kenan. Ku yi haƙuri, idan wani abun ya taso za ku sake ji daga gare mu, mun gode. Ya dakatar da 'yan jaridar da tarin tambayoyi ke ƙunshe a bakunansu. A ɗakin mara lafiyar kuwa dattijuwar da za ta kai shekaru 46 ta kwashi tsawon wani lokaci a cikin mawuyacin hali kafin ta farko, sannan ta faɗa duniyar bacci. Uniform ɗin jikinta kuwa riga da wando ne kalar blue, daga gefen rigar an buga lambar 39. Wasu sassa na wannan tufafi duk sun yayyage domin irin tsananin wahalar da ta sha kafin rayuwarta ta kuɓuta. Yadda take fitar da numfashi zai tabbatar da cewa baccin wahala ne take yi, shi ma a hakan sai da ta kwashe awa ɗaya cur kafin ta farka. Ƙwayar kumburorin idanunta take jujjuyawa a kan hular idanunta, za ka gane a farka, domin har yanzu bata buɗe idanunta ba. Bakinta ta fara motsawa da ƙafarta da aka haɗa da ƙarfen gadon aka ɗaure da sarƙa. Jikinta mugun ciwo take ji yake mata, da ɗago hannunta mara raunin ta yi da zummar dafe kanta, shi ma ta ji sa datse da ankwa da aka haɗa da bakin gadon aka datse gefenta kuwa. Ma'aikatan gidan yarin ne mata biyu suna tsaronta daga wajen ƙofar shigowa kuwa wasu gandirebas ɗin ne ke gadin ƙofar. Ya mutsa komaɗaɗɗiyar fuskar ta yi tare da ware idanunta cikin ƙarfin hali. A hankali abin da ya faru ya soma dawo mata. Murmushi ta yi mai wuyar fassara har sai da ya bada sauti kafin ta sauke ajiyar zuciya. Alhamdulillah, ashe ban mutu ba. Allah na gode maka da na ganni a raye ba cikin matattu ba. Shiru ta yi tana mayar da numfashi, da alamu da ƙyar take iya maganar, kuma bata daina murmushi ba sai da ta kuma numfasawa kafin labbanta suka ƙara motsawa a ƙasan makoshi take maganar. Idan ba kana gab da ita ba, ba za ka taɓa fahimtar me take faɗawa ba. Ita dai rayuwar nan duk yadda ta yi tsanani, bawa baya son abin da ka raba ruhinsa da gangar jikinsa. Ubangiji, duk da ka cika min burina kuma marifikina, kar ka karɓi rayuwata yanzu, domin har yanzu akwai baya da ƙurar da na bari har yanzu cikin ahalina. Kar ku manta, sunan dai littafin namu kenan, Ahalina. Mu je zuwa. Akwai mai numfashi a duniya. Daga haka ta lumshe idanunta tamkar mai bacci. A zahiri kam bacci take yi, amma a baɗini tufka da warware take yi na tunanin abubuwan da suka faru a rayuwarta. Shekaru da dama da suka wuce, wani ta yi murmushi, wani kuma ƙwalla ne mai raɗaɗi zai biyo a kuncinta. Ware idanu ta yi akan farkar da ke manne a silin tana jujjuyawa. A duniya akwai waɗanda rayuwarsu kan zo a ƙaddara ta kuma ƙare a ƙaddara, ba tare da sanin daɗin duniya ba. Cikin waɗannan mutane ta sani har da ita. A cikin kwanaki 26 ta soma warwarewa, jikinta na kyau ƙwarai. Zuwa yanzu kuwa labarai sun bazu a gidajen watsa labarai a kanta da abubuwan da ke faruwa da ita. Cikin rayuwarta ta prison da ta kwashe shekaru 22 a cikinta. Sai dai har lokacin da aka sallami Aziza Harun daga asibiti, 'yan jaridu ba su samu sun ji ta bakin dattijuwar ba. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam kuwa ta yi ƙorafi akan canza ma wannan baiwar Allah prison domin kuɓutar da rayuwarta daga barazana. To amma a duba da yadda wannan ba shi ne karo na farko da ake transferring ɗinta a mabambanta prison domin ceto rayuwarta. Hakan ya sa hukuma ba ta yi wani huɓɓasa ba, sai dai hukuma ta fi mayar da hankalinta akan tsananta tsaro akan Aziza Harun. Dama gidan yarin jihar Katsina baki ɗaya haka kuwa aka yi, domin bayan mayar da ita gidan yari tana samun tsaro. Wannan kenan. Prison. Motocin gidan yarin ne aka wangale wa gate ɗin, suka kutsa kai a cikin gidan. Tsayawar motar shine ya daki zuciyar
Sadiya da ta gama tsinkewa a yanzu. A da komai wasa take ganin sa, to a yanzu kam zahiri take ganin komai. An kawo ta inda babu gata, babu uwa, babu uba, babu mijin da take tutiya da shi. Fashewa da kuka mai tattare da firgici ganin yadda kan direba ɗin ta kamo hannunta da ke datse da ankwa ta fito da ita daga cikin motar. Kuka sosai Maimuna ke yi har suka isa main office na gidan. Da ƙyar take iya amsa tambayoyin da ake yi mata, ita dai fatanta Allah ya sa ta farka daga wannan mummunar mafarkin da take yi. Bata kuma tsinkewa ba sai da aka saka mata uniform ɗin gidan mai ɗauke da tambarin number 468, ma'ana 468. Kuka take curcur mai ɗauke da tsananin nadamar da babu amfaninta a yanzu. Ko a karyar mafarkai da ta yi a iya tsawon rayuwarta ba ta taɓa mafarkin rana mai kama da yau za ta bar jin daɗin duniya ta buƙaci wata rayuwa wai ta gidan yari ba. Shin ƙaddara za ta kira hakan ko son zuciya, ganganci ko tsautsayi? Lalle son zuciya ɓacinta, domin da shi ta fi alaƙanta hakan a yanzu da ta rasa tudun dafawa. Asa hannu ta yi aka ta kuma rushewa da wani kukan ganin yadda gandiroba ɗin ta hankaɗo ta a cikin mutanen da take jin tamkar ba jinsinta ba, kuma ta juya ta bar ta tare da datsa ƙofar da kwaɗo ba tare da ta yi tunanin za ta iya ji mata rauni ba. Ba iya tsoron mutanen da aka kawo Sadiya wurin bane a ranta, har ta ƙasƙantaccen muhallin da za ta yi rayuwa a cikinsa abin tsoro ne a gare ta. Abin takaicin ma sai yanzu nadamar abin da ta aikata da ba ta da amfani ta riske ta. Bayan aikin ya gama, kaico ta yi kuka na tsayin lokacin da ba za ta iya sani ba. Babu wanda ya kula da ita a cikin matan da aka kawo ta cikinsu, haka ma kowacce aikin gabanta take yi, babu wanda ya damu da ita. Haka Sadiya ta yi ta mazurai da sharɓar hawaye da suka gaza tsayawa daga cikin kurmin idanunta har lokacin da aka buɗe su suka fito domin yin aiki. Tafiya mai nisa suka yi a cikin prison ɗin har suka cimma inda tarin wahalar da za su yake. Nan da nan kowa ya kama aikinsa cikin ƙwarewa ba tare da nuna kasala ba. Hakan zai nuna tabbas aikin ya zama jikinsu, in ban da raba idanu babu abin da Sadiya ke yi. Tana kallon baƙar wahalar aikin da suke yi yayin da suke tsananin aiki na wahala cikin zafin rana mai raɗaɗi wanda ke tattare da ƙosawa da gajiya. A lokacin ne duk wanda ya yi gigin dakatawa domin hutu to fa zai ci na jaki da bulalar da take ganin ta kusa kaurin hannunta. Sadiya ta runtse idanu da take jin tamkar an baɗa mata tsidahu a ciki, sai dai babu shiri ta ware idanunta tare da sakin razananniyar ƙara sakamakon zugin bulala da ya karaɗe gadon bayanta. A take ta gantsare cikin firgicin ganin gandiroba ɗin da ta dake ta babu annuri a fuskarta. Kafin ta saita tunaninta tuni matar ta fara auna mata zagi da duka. A lokaci ɗaya ta cillo mata katuwar gudumar da ta ga matan nan na amfani da ita wurin fasa manyan duwatsu, wasu kuma suna mayar da shi gari, wasu na ɗauka su tara a wuri ɗaya. Ai ba shiri Sadiya ta ɗauka ta shige cikinsu a matuƙar razane, sai a lokacin ta ji nauyin katuwar gudumar yayin ɗaga ta sauke akan wani dutsen da ƙyar, har lokacin hannunta na a bayanta tana sosa bulalar da ta yi mata bororo a baya. Da dukkan alamu bata saba da wahala ba. Da sauri ta saki tana shashsheka ta dubi ta kusa da ita yadda take ɗaga ta gudumar kamar ba komai a hannunta. Cikin shashsheka ta ce, ‘yar uwa ki taimaka min, ni ma ki fasa min dan Allah, kar su kuma duka na. A lalace matar take duban Sadiya, kai daga ganinta ka san ta ci duniya, sai da ta ƙare mata kallo kafin ta yi murmushi. Nan da nan ta haɗa fuska tare da galla mata harara. Ta mayar da hankalinta kan aikinta, hakan har ya fara bawa Sadiya tsoro. Sai ta kusa da ita ce ta yi dariya a sheƙe kafin ta ce, tunda kika fifita rayuwar ƙasƙanci akan ‘yanci, to babu mataimaki a nan sai Allah. Kowa da kika gani a nan halinsa ya kawo sa. Nan ne gidan nafsi, don haka ki taimaki kanki, kar ki jira taimakon wani, domin baƙar wahala za ki sha. Duka anan muka kawo ƙarshen babi na 1.
To masu sauraro, wannan littafi akwai babban darasi a cikin shi. Ku bi ni sannu-sannu domin jin ƙarshen wannan labari mai murɗaɗɗiyar ƙaddara da abubuwa masu ban al'ajabi. Sai mun haɗu a cikin kashi na biyu. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kar ku manta da liking ɗinmu. Ummu Fatima taku ce, Ummu Fatima ta kowa ce.